in kawo dalilai na ci ku da references su duba su su gani in mun in sun gamsu shikenan in ba su gamsu ba su dawo su warware haka har mu gama da ta daya in mun gama ranar mun tafi ta biyu ba laifi ka ayyana lokaci ai ta zama har mu girmama annabi mu girmama addini ni shawara da nake bayarwa kin minti 10 nan kamar an tsara ni kawai da ma a zo ai mun abin da za a ce da karshe baka amsa ba don da za a amsa karatun awa uku ai da daliban na da ake ta'aibatawa kawai cewa ne da su amma da annabi kamar kwarto za su haune da duka sai da nayi dogon bayani suka ga haka ne to ya wajaba wannan bayanin yadda yake faɗa ina yi a can yana son masa anan ya ban lokacin da aka ban a can amma can ba minti 10 nake jawabi na gama ba awa uku nake sannan a gane yanzu ko shi ya ce a minti 3 zan fitar mai da wannan abu a minti afuwan 10 to wannan shine rashin adalcin da nake cewa